Ali Bashar SA. In ka ga waƙar namijin zaki Alkhairin Gwandu Bashar SA. na minista ba gudu hanshaki. Alkhairin Gwandu Bashar SA. To jama'a assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala an mai komi mai kowa da ya nuna muna wagga rana ta farin ciki gare mu lafiya. Daidai lokacin da muka tuwo mu taya ƴar uwanmu farin cikin wanga abu da an haka muna garin Gwandu. Bashar Aliyu Alherin Gwandu. Tun sadda muke nan Gwandu ba a taɓa kawo muna wanga ci gaba irin wanga na harka ta matasa. An kawo muna 'yan bara da mashin, sannan duk tim ɗin da ya yi registration ƙarƙashin wanga ƙungiya an baya ta kyauta, kuma ta to hannu ne 100%. Mun zo mu nuna farin cikin mu yi ma zuwa ga Nura, coordinator na Alherin Gwandu, in godiya duba da wanga ci gaba da ya kawo mana. Muna fatar Allah ya sa ko baɗi a kawo muna wanda ya yi wanga, kuma muna wa Atiku ba gudu fatan alheri ya sa ya miƙe tenuwa ta gaba. Kuma a shirye muke ku ba da goyon baya 100%, kwamar kwarkwatar mu tenuwa ta gaba. Ya Allah ya kai mu lahiya ga tahiya Atiku ba gudu da Bola Ahmad Tinubu da kauran Gwandu kuma Allah ya nuna muna. Masha Allah, mun saurari jawabi daga ɗaya daga cikin wakilai ko kuma shugabanni na ƙungiyoyi 15 da suka fafata a ƙarshen wannan wasa ta Alherin Gwandu Committee. Sannan insha Allah mai magana na gaba za mu ba ɗaya daga cikin committee members na Alherin Gwandu Support Committee, wato Honorable Faruku Bala Gwandu, wanda aka fi sani da Naziu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da yake wannan abin da muka zo ku yi shi aka ce ma kishi na al'umma, don ba kan kuɗin hunkawa ba, har karamar hukumar mulki ta Gwandu an kawa. Sannan mu ko mutunta mu ko muna godiya ga abin da muka bada mutuntawa. Sannan abu na biyu, wanga alheri da Alherin Gwandu ya kawo nan ba kawai komai horo na hankali. Sannan kahin wannan ina ganin ya gyaran bohol guda 36 cikin karamar hukumar mulki ta Gwandu. Sannan duk wata gudunmawa wadda ya kamata mutum shi ba al'umma ta yi, to shi a shirye ki da ba shi da musamman matasa. Sannan wanga abin ko ban kwallo ba, duk abin da shi matasa a shirye ki da ba da gudunmawa a kai ne. Sannan bisa ga godiya kuma da mutuntawa wanda kun kai muna na cewa ku zo ku yi godiya bisa ga alherin da sauka gare ku, to muna addu'a ubangiji Allah ya kara bashi dama yayi abin da ya wanga. Kuma abin da kuka samu Allah ya sa ba ɗaya haka aka ku samu mota. Allah ubangiji kara muku nasara ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Za mu ba coordinator na Alherin Gwandu Support Committee, wato Dr. Nura Malami Gwandu, wanda shi amini, masoyi kuma na hannun dama ga SA Bashar Aliyu Buhari, domin jin nashi bayani dangane da wanka abin alkhairi ne sanar al'ummar da coordinator bismillah. Allah shi kama mana gida. Allah shi kama ma. Allah shi kama mana gida. Gaskiya ya mai gwadanta. Sai a ciki. Alherin Gwandu. Alherin Gwandu. Alherin Gwandu. Alherin Gwandu. Gaskiya wannan tahowa da kuka yi, gaskiya ina ciki da farin ciki sosai. Wannan abu da kuka yi ya zama first of its kind, saboda ba taɓa yin haka ba. Mu taɓa tsammanin a ce ku gane mu worthy of appreciation, haka kan ku yi shawara ku zo ku ce ku muna godiya ba. Bisa ga haka gaskiya mun ji daɗin mutuntawa ko muna godiya sosai. Allah ya saka muku da alkhairi. Kamar yadda Bashar Aliyu Buhari yake ta faɗi na cewa shi alheri ba a yi mai yawa, kuma kun nuna muna ba a wa alheri yawa. Haka shugabanmu, jagoranmu a siyasance, Sanata Atiku Bagudu, ya ce ba a wa arziki yawa. To lalle kun nuna muna ba a wa arziki yawa, kuma yadda kuka nuna muna hakan ga a shirye muke duk wani abu na matasa ya taso za mu yi shi. Wanga abu ba shi an na harko ba, kun gani, kuma ba shi an na ƙarshe ba. Kamar yadda kun ji Honorable Hassan Shalla ya ce ya ba da umarni za a yi na matasa across 10 watts ɗin ga insha Allah ta'ala. Wanga tabbaci na Bashar Aliyu Buhari zai zo shi watts competition na one local government.
haka kuma ba da jimawa ba akwai wani program again wanda za mu ƙara kawowa ga ta hannun Bashir Aliyu Buhari albarkacin Atiku Bagudu. Kamar yadda kuka yi hakan ga muna ƙara kira gare ku waɗanda ba su da membership card na APC su je su ƙara yi. Kuma ku ƙara rike muna wannan lamari na nasarar Atiku Bagudu da Dr. Nasir Idris Auren Gwandu da Bola Ahmed Tinubu a zaɓe mai zuwa na kusa. Allah ya saka da alheri, Allah ya muku jagora. Wanga abu da aka samu Allah ya sa mai albarka. Wanga club da kuka zo kuka yi muna hakan ga muna yi muku fata Allah ya sa wagga nasara ba ita ce ta ƙarshe ba. Allah ya ƙaro muku nasara a dukkan abubuwan da za ku. Muna taya ku murna. Kuma wanga murna da ake yi don Allah a bi a hankali. Kada a lalata abun ga. Dukiya ce aka zo aka kashe. A yi a hankali, kada a mirɗe a lalata abu. A riƙe shi a dubi wani abu wanda zai zama source of income ga wanga tim ya tsayayye. Allah ya muku jagora. Mun gode sosai da wanga goyon baya da sunna. Allah kama mu sha'ani ba. Kama ma amana alheri. Assalamu alaikum. Ruwan sama kowa ya shaida a suke kawo zuwa shuka. Alkhairin Gwandu Bashir SA. Yanzu wai rana gode. Wasan da kake a jihar Kebbi hakika ba a irin naka. Matasa a naji suna cewa wanga karo Kebbi mun dace. Alkhairin Gwandu Bashir SA. Ga alkhairin Gwandu da alkhairi ashe yake nan bari in naci. Alkhairin Gwandu Bashir SA. Alkhairin SA za mu faɗa tun ga amin bana in mance. Alkhairin Gwandu Bashir SA. Yanzu mamman yana da al'amari.